Menene ainihin gaskiyar mutuwar auren Maimuna matar Ado Gwanja? Tun a kwanakin baya ne ake ta raɗe-raɗin cewa matar Ado Gwanja ya sake ta. Gaskiyar magana anan ita ce sai yanzu Ado Gwanja ya saki matarsa, domin a baya da ake ta raɗe-raɗi ba hakan bane ba. Ana zargin Ado Gwanjan ya saki matarsa ne ta sanadiyar wani hoto da ta wallafa a yayin da take bikin murnar ƙarin shekararta. Sai dai mutane da dama suna tunanin hakan bai kamata a ce wannan ya kai ya saki matar tasa ba. Ba a sani ba ko kishi ne ko kuma zafin rai ya ja Ado Gwanja ya aikata hakan. Shafukan sada zumunta da gidan jaridu su suka fara sanar da wannan mutuwa aure na Maimuna. Da fara dai zargi ake yi, wanda sai yanzu hakan ya tabbata. Bayan tantancewar da muka yi akan mutuwar magana auren, daga ƙarshe dai jarumi Ado Gwanja ya saki matar tasa. Sai dai mutane da dama sun yi wa Ado Gwanja da ita kanta amaryar tasa aka akan dalilin mutuwar auren. Wasu suna ganin cewa kamata yi a ce Ado Gwanja ya yi haƙuri da ita, ya zauna da ita, duba da sun fara samun ƙaruwa a junansu. Wasu kuma suna ganin laifin na amaryar tasa ce, domin shigar da ta je ta yi hoton san bai dace ba. Ga dai ƙalilan ɗin mutanen da muka tsinta da suka yi magana akan mutuwar wannan auren. Samira Ibrahim ta ce, da kin yi hakuri a gidan mijinki, wannan hoton da kika dauka kika watsa a duniya, mai dauka ya dauka, mai kuma ajiyewa ya ajiye a wayarsa. Shi ko Bala Muhammad MBM cewa yi, miyagun kadarori kenan, amma gaskiya na tausaya miki. Ban san abin da ke damun matan zamani ba. Wallahi ko yanzu haka akwai 'yan mata sun kai 6 a unguwarmu da suka kashe auren su yanzu wannan azumin shekara 2 kenan, suna ta yawo banza a duniya, sun fara zama abin tausayi. Ke ma ki ankare. Suleiman Sa'ad Adam cewa yi, ɗaya daga cikin dalilan mutuwa auren 'yan Kannywood shine ita rayuwar aure gaskiya take tasiri, kuma babu darakta a ciki. Su kuma ba za su iya rayuwa ba sai da ƙarya da kuma daraktanci. Duk wanda ya yi koyi da su to fa tabbas zai iya yin nadama. Ibrahim Hamza dan iya, tab wani hanin ga Allah baiwa ne. Lalla wannan Gwanjan kurege ne, ya ƙarashe maganarsa da kalamai daban-daban. Faisal Umar Muhammad cewa yi, Allah ya kyauta, ashe har da matarsa a cikin matan da suka yi sama. Na zaci matanmu ne kawai, ashe ta ci ta silla sama bata dawo ba. Amma ina yi masa fatan Allah ya daidaita su ko dan bebinsu. Amin. Aba Zahir Lambu cewa yi, Allah ya sawaƙe, hauka ake yi. Ai duk wanda ya dauki wannan raguwar to ya sanya mafi da samun yaya masu tarbiyya, domin ana samun tarbiyya ne daga uwa, ita kuma irin tata tarbiyyar za ta basu. Kaka kuwa ina abin sha'awa anan. Sayyada Surayya Abbas cewa ta yi, duniya kenan, wato saboda duniya ta daina yi da Gwanja shine hakika gano aibinsa, ke ma ya daina burge ki, daman ɗaukaka kika bi. Lokacin da ya ɗaukaka a duniya ai duk baki ga aibinsa ba, haka kika liƙe masa. Fatan alkhairi, kowa yi da kyau. Zakariya Muhammad Gashuwa cewa yi, wasu matan kan sai ka rasa mata yaya ake auren su. Yanzu a irin wannan yanayin naki, ina magana aure. Shi fa aure wata siffa ce ta addinin musulunci, kuma na tabbata a cikinta daga farkonta a ƙarshenta babu wannan ɗabi'ar. Don Allah ki gyara, in dai hakkina neman dacewa da adalin mijin da zai zamanto miki shine dalilin shigarki aljanna. Abubakar cewa yi, sakin wawa, kwanaki da ake ta cewa ya sake ta na ɗauka sharri ne kawai, ashe da gaske ne. Wannan hotunan sun tabbatar min da cewa gaskiya ne, ta zama bazawara.
Kabir Usman, to menene na yin wannan hotuna? Haba musulmi, ko dai so take ta gaya duniya cewa ba mai mutunci ta aura ba. Yar uwa kanki kika yi wa, ba sai kin yi haka ba. Allah zai baki mijin aure, ba sai kin yi haka ba. Idan kuma kin yi ne dan ran tsohon mijin naki ya baci a dogon ja, kin yi a banza, saboda kowa da banza a yi masa hisabi. Ke da shi abin da kowa ya aikata shi zai girba abinsa. Kuma baki burge ni ba, ke musulma ce, babu inda addini ya baki damar yin hakan. To jama'a, kun ji yadda bayanin ya kasance. Tabbacin mutuwa auren Maimuna matar Ado Gwanja ya tabbata. Sai dai muna musu fatan alkhairi, Allah ya dawo da ita gidan mijinta. Idan wannan ne farkon zuwan ga wannan tashar, sai ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mu ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka like din wannan bidiyon. Mun gode.